Forex trader ne kai, talauci yana tare da kai, depression yana tare da kai, tsohuwar budurwarka, ga gambling lallai sai ka yi nasara a trading, soyayyar ƙarya, abokai na ƙarya saboda ba za su yi supporting ɗinka a lokacin da kake bukata ba za ta yi soyayya da kai a lokacin da baka da sisi ba, gashi kai kuma kana son yin nasara, za ka yi ta asarar kuɗinka. Tsohuwar budurwarka za ka yi ta ƙoƙarin ya za a ku daidaita, ba za a daidaita ba. Ga depression na cikin ƙwaƙwalwarka yana damunka, ga talauci yana matsinka, ka rungumi forex trading, kana tunanin gida, kana tunanin wasu hanyoyin da za su kawo maka kuɗi. Abokina, ka jajirce kai addu'a, ka gaya wa Ubangiji damuwarka, ka zage, ka daki technical analysis, ka daki knowledge, da sannu za ka zama abin da kake so. Yayin da ka zama abin da kake so, kar ka ce ba za ka taimaka wa kowa ba. Waiwayi baya, taimakawa wanda ya dace, ka ƙyale wanda bai dace ba. Ka dubi Ubangiji za ka yi wa kawai.